الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أو من الشعب بكوي وقت جمال الأولى بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم شكرا دبودي دري حدود تلاتين دي تقوس ودي دي الباشي شاهدو ga watan biyu aka ne 2017 muna nan cikin suratul insan surar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake karanta ta tare da suratul sajida cikin sallar asuba ranar juma'a kun ba manta ba wakafin da muka yi akan uslubul qur'an fi at-tarhib wa at-tarhib aya ta hudu da ta biyar da Allah ambata mana inna atadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira to sai ambata mana innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura to wannan uslubi yana nan da yawa qur'ani imma guri da aya da ko kuma a raba su da ayoyi aya biyu ko kuma kaman nan kaga aya biyu ne daban-daban wani guri kuma cin aya ɗaya ce kaman me kenan la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun kaga a guri ɗaya ne aka ambata yan wuta da yan aljanna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir a guri ɗaya ba tare da an ji wuta aya ba amma nan kuma aya biyu daban-daban wani lokaci kuma sai kasance bayan ambata ayoyi in ambata ɗaya daga ciki sai ambata ɗayan bayan ayoyi kamar a cikin suratul nabai Allah mai girma da kuka ya gaya mana in wuta inna jahannama kanat mirsada littawina ma'aba labisina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا بعد آيات سأل الله أنبت إن للمتقين مفازا أقول لهم كراتين كمم ممي تشهدين سبيوكين وأسلوب القرآن في الترغيب والترهيب وكما في الثواب والإقاب تبقى مكوما آية تبير لي بأن الله إن الأبرار سبو في نصوة الأبرار الأبرار الله قال من التوال اللي سنة كميمة تو يا سكي يا سبو في نصوة مي سكي أي كتابة وانا ما بكم باو مي سكي أي كتابة تسألة إن الأبرار يشربونه Allah bai girma da kuka ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura lalle al abrar wa nasqa sifatu da albir
wanda suka siffatu da albir, biyayya ga Allah. Innal abrar, kaga bar shine gurabe yakin, to al abrar al muti'un, masu biyayya ga Allah. Allah ce innal abrara lafi na'im, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kaga uslub at-targhib wat-tarhib. Da sake ce mana kuma innal abrara, innal abrara ko kalla, inna kitabal abrari lafi 'illiyin. Bayan da ya gaya mana can sama, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, an gabatar da fujjar, sai aka ce kuma kalla inna kitabal abrari lafi 'illiyin. Lalle littafin abrar yana ci 'illiyin. To wa ma abaraka ma 'illiyun, me ya sanar da kai me 'illiyun? Ce kitabun marqum, littafi ne da aka mai rakami rakami, ba a taba manta shi. Yashhaduhu al-muqarrabun, mana malaiku suna leko shi. Sallallahu alaihi wa sallam, innal abrara lafi na'im 'ala al-ara'iki yanzuru. To sunan al-abrara shine Allah ke ce mana nan, innal abrara yashrabuna min ka'sin. Su al-abrara ana basu kas, shine kofi na giya ke. Huwa ila'u shurbil khamri, shine kofi na giya, ana shayar da su giya. Amma giyan da Allah ya ambata mana a Qur'ani giya ce, ba irin ta Kongo ba. Kaga giya irin ta Kongo sai a hankali. Danan kusa dandaliri magurkutu kafin Allah ya tsarkake mana unguwan daga gare su. Bayan ka zo daidai nan kwanan, za ka ji yadda burkutu yake tashi. To amma zuwa yanzu Allah ya tsarkake mana gwanninmu. To kaga Allah ce ita jiyar lahira, ga yadda Allah ya gaya mana, masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun, sai ce min khamrin lazzatin lisharibin. To su al-abrar suna daga cikin masu shan giyan lahira, haka nan al-muttaqun suna daga cikin masu shan giyan lahira. To ni ma Allah ya sani zama dan giya lahira, malan da zama dan giya lahira, mana ka zama dan aljanna ke. Eh, Allah ya sani zama dan giyan lahira, wanda bai gane ba shine da bai ba, Allah ya gane da shi. To yashrabuna min ka'sin, ana basu kofi na giya. To ya kofi yake? Kana mizajuha, abinda aka hada wannan giya da shi shine kafura, mana an hada shi da kafur, sinadari ne mai dadi. To shi wannan kafur in ma ya kasance suna ne na idan ruwa, ko kuma ya kasance suna ne na sinadari? Ba ma nan Allah mai gina da kuka nuna mana suna ne na idan ruwa, sai ce ainan, kaga wannan sai zama badalin kafur. Ainan wani idan ruwa ne, mabuga ruwa ne. Yashrabu biha ibadullah, wanda bayin Allah suke sha, bayin Allah da ba su sha ta duniya ba, to su ne ake shayar da su ta lahira. Kenan wanda ya sha ta duniya bai tuba ba, banda shi a ta lahira. To kaga kenan kaura, lalle lalle alayka bitawwa, kai gaggawa ka tuba. Kaura mai shan miri, kai kokari ka tuba tun kafin ka mutu, kafin a haramta maka shan lahira. Kai mai shan totolin giwa ne, kai mai shan tramol da dukkan kwayoyin da ake bugar da ku, yake bugar da kwakwale. To ka ji tsoron Allah ka daina. Ainan yashrabu biha ibadullahi, kawanan sai Allah ce bayin Allah. Wannan ibafatu takrimin wa tashrif, Allah ya girmama bayin anan, mana wayannan bayin su ne awliya'uhu, bayin shi wanda suke waliyan shi. To ainan yashrabu biha ibadullah, bayin Allah. Kaga Allah ya girmama bayin, sai ce ibadullahi, bayin Allah.
kamar da Allah ya girmama ibadur rahman yace wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna kamar da Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace subhanalladhi asra bi 'abdihi layla alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala 'abdina وأنه لما قام عبد الله كذا ديكو ان اضافه تكريم وتشريف الله يجرمه النبي صلى الله عليه وسلم تو هكا ما الله يجرمه بايش عين يشرب بها عباد الله وان مرمرو ني ايدو روا ني ده باين الله سكي شا جيوا daga wannan gurin yufajjirunaha tafjira yani yaqudunaha haythu sha'u min manazilihim suna kora ta tayin da duk suke so a cikin gidajen su a in mutum yana so giye ya bi ta nan kawai ya ce nan bi nan in ya ja kawai shi kenan sai bi bi nan ta ko ina yake so yufajjirunaha tafjira to wannan ayan me take nuna mana kenan karatu ayan da innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira anan akwai matsala guda biyu akwai sakamakon al-abrar suna cikin nima da mun kaman da Allah ya gama innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim da kuma innal abrara la fi na'im ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wallace wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun to sallace mizajuhu min tasnim to dole kenan akwai idanuwar ruwa a cikin gidan aljanna ga wasu idanuwar ruwa kamar guda 7 zuwa 8 uyun fil janna yanzu muna da ayin da ake ce mai kafuru dinan Allah yake ce mana nan ayinan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira kaga kafura sai ce ayinan yashrabu biha ibadullah har yanzu wannan sura Allah ya sake gaya mana wannan ayina cikin gidan aljanna Allah yace ayinan fiha tusamma salsabila akon irin ruwa kuma ana ce mai salsabil salsabil to sannan kuma akwai idan ruwa da ake ce mai tasnim tasnim na uku kenan yusqawna min rahiqin makhtum jiya makhtum kitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wallati mizajuhu min tasnim to tasnim din nan ya yake aynan kada an bata sai Allah ya ce aynan bana irin ruwa ce yashrabu bihal muqarrabun sai ka kai kafin ka sha sai muqarrabun ba kusanta su ne suke shan wannan ruwa to kaga muna da ne kafur muna da salsabil muna da tasnim sannan muna da zanjabil shi ma zuwa cikin wannan sura suratu al-insan zanjabila sannan har yanzu muna da ayin da ake ce mai tahuru shi ma Allah mai girma da kuka ya ce wasaqahum rabbuhum sharaban tahura ayata 21 ke inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura bayyana sura an ka duba tana itmabi wajen ambata na'imul janna abubuwan da suke cikin gidan aljanna ba da yanzu mun samu biyar ke mun samu kafur mun samu salsabila aya ta 17 wa yusqawna fiha kasan kana mizajuha zanjabila sai ce aynan fiha tusamma salsabila sannan kuma aya ta 21 wasaqahum rabbuhum sharaban tahura
to sannan kuma akwai ma'in ma'in fiha ainun jariya fiha ainun jariya wannan wasu daga cikin uyunul janna kin nasallallahu ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawl al-amal to innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura ainun yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira to su wannan mutanen da suke yin aljanna ne suke aikatawa addu'a kai suke Allah samu aljanna ce amin a'a akwai ayyukan da Allah ya san su da su to don Allah mai gima da kuka ce yufu na bin nazri karantawa mu يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شرها مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا cewa ga ayyukan wayannan al-abrar min sifatil abrar yusuna bin nadhri al-amrun turku suna cika bakance bin nadhri in sun yi bakance suna cikawa to yanzu abubuwa biyu ne kenan akwai cika bakance sannan kuma akwai ainihin al-wafa cikawa abu na biyu wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira sannan suna tsoron ranar da shirin ranar ya kasance mai watsuwa ne mustatira mai watsuwa ne mana suna da tsananin tsoron kiyama ke kamar da Allah ya siffata ulul albab a suratul ra'd nan kuma Allah ya siffata mana ne al-abrar a cikin suratul ra'd Allah siffata mana al-abrar da irin siffofin da siffata mana ulul albab a ulul albab a can nan kuma al-abrar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira siffa na biyu ke siffan su na uku wa yutimuna at-ta'ama ala hubbihi suna ciyar da abinci ala hubbihi ala hubbi ta'amikin abdomiru ya'udu ila aqrabi madhkur wa yutimuna ta'ama to kaga ta'ama sai ce ala hubbihi ne yake kusa da hubbihi ta'am mana kan san abincin kin suna cin san abincin ga abincin da nama to irin shi za su dauka su ba mabukaci ba irin yanda muke sadaka ba jama'a ko dan kwanzo ya shi ko kanzo yake so ba irin wannan ba in ka irin wannan Allah ba zai baka aljanna ta dalilin wannan sadakan ba an gane odan kanzo odan dagodago to dagodago ba shi gaddar kai aljanna amma wa yutimuna ta'ama ala hubbihi sai su dauka su ba wa miskinan su dauka su ba miskini wa yatiman
miskin da mu zo mu bayani shi ya usulubin qur'ani yake tare da ambata miskini da maraya in ka duba karatun mu lafiya gurin ya usulubin qur'ani yake wajen ambata miskini da maraya abokan tafiya ne yatiman za maqraba aw miskinan wani lokaci miskini ya sha gaban maraya wani lokaci maraya shi ba ya sha gaban miskini to suna dauka su baya miskinan al-miskinu alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa yatiman alladhi la aba lahu wanda ba shi da uba baban shi yara suke to sai su dauka su bashi mana maraya ke wa asira ko kuma wanda yake cin prison an kama shi to shi ma ya cancanta a taimaka mai to suna dauka su bashi to ga kenan su al-abrar Allah ya siffata su da me abubuwa uku kenan to sannan abu na hudu Allah ya siffata su da ikhlasi innama mut'imukum liwajhi Allah muna yin wannan ne don neman zatin Allah la nuridu minkum jaza'an ba ma buƙatar sakamako daga gurin ku wala shukura ko godiya ce a mun kai da wani shinkafa fa gidan wani ba mun zo ba har yanzu ba zo an yi godiya ba la ba sa buƙatar la nuridu minkum jaza'an wala shukura to kaga kenan Allah ya siffata su da abubuwa guda nawa hudu na ɗaya shi ne Allah ya siffata su da alwafa abu na biyu al-it'am abu na uku kuma fa al-khawf abu na hudu fa al-ikhlas to wannan siffofi yana madauki siffin farko alwafa alwafa abin Allah ya ambata yufuna bin nadhri suna cika ne bakance suna cika bakance to wannan bakance a musulunci yana da babubuka musamman in ka duba mafi yawanci ba kodaitarwa kan bakance bakance shine ka ce idan Allah ya bani kaza in Allah ya bani kamar kana neman 'yan miliyoyi ne a gurin Allah kamar dala miliyan 100 to in Allah ya bani dala miliyan 100 insha Allah bi idhnillah ta'ala sai na ma Allah wata ɗaya ce ina azumi ko wata biyu a jere ina azumi to kuma wannan kudaden yana zuwa yake ga samun mutum ya gagara to don nan annazar la yati bi khair ba kance ba zuwa mutum alkhairi innama yustakhraju min albakhil ana ma sai wanda yake marawaci ne sai ba kance amma ko kai wannan kai ka yi tawassuli da aikin ka na gari ina tawassuli ya Allah na yi kaza dan kai ya Allah ran san mun miliyoyi kadan ya ma ka ce in Allah ka bani miliyan kaza zan maka azumi ka ba kaga wannan bakhil baya yi azumin sai ta hanyar bakanci to amma idan mutum mumini ne yana daga cikin al-abrar to idan ya kasance bakancin nan yana ne yana cikawa to don nan muka duba al-wafa cika alƙawari wannan siffa ce daga cikin siffofin Allah siffa ce daga cikin siffofin annabawan Allah siffa ce daga cikin siffofin 'yan aljanna siffa ce daga cikin siffofin muttaqun siffa ce daga cikin siffofin mu'minun to mu duba siffa ce daga cikin siffofin Allah mai girma da ɗaukaka wa zai ba mu aya siffa daga cikin siffofin Allah Allah mai girma da ɗaukaka ce inna Allaha ashtara min al-mu'minina wani special aya cikin suratul tauba 111 ayan number ta kenan komai daddare ne a gurin 111 inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahu wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun wa'adan 'alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-qur'an wa man awfa bi 'ahdihi min Allah to waye ku cika alƙawari ne ma banda Allah la ahada kenan ba wanda ya cika alƙawari fi da Allah wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawzul 'azim
kuka ga wannan siffa ce daga cikin siffofin Allah, siffar al-wafa. Abu na biyu siffa ce ta manzannin Allah. Dole mu dauki annabi daya, shine annabi Ibrahim alayhi salam. Amman yunabba bima fi suhufi Musa, Allah ce wa Ibrahim alladhi waffa. Ba annabi Ibrahim bai cika alkawari, abinda Allah ya dauka gurin shi Allah ya cika shi. Annabi Ibrahim ya cika wannan alkawari. Wa idbatala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Siffa ce daga cikin siffofin ulul albab. Akwai wasu da Allah ya keɓance su ulul albabi. Suwaye ulul albab? Mabuta hankali. Allah mai girma da kuka yake ce, afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albabi. Abin sani kawai ulul albabi, mabuta hankali, su suke wazantuwa. Okay, shin ba wazantu ba kenan bana daga cikin mabuta hankali? To suwaye ulul albab wa siffofin su yake? Alladhina yufuna bi ahdillahi. Al'amarin farko ma kenan, alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. To kaga kenan siffa ce ta ulul albab, kamar da siffa ce ta kuma al-abrar. Ana Allah ya ce innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. To siffan farko sai Allah ya ce ne yufuna bin nadhiri. Kaga cin siffan ulul albabi ma alladhina yufuna bi ahdillah. Allah yana kawo siffan a gaba gaba, sannan kuma siffa ce ta mu'mini. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Allah ya kira mu'minai ce ku cika alƙawarinku. Da wannan mun wuce a suratul baqara, Allah ya ce wa awfu bi ahdi awfu bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya kira mu'minai lalle ku cika alƙawarina, ni ma zan cika muku naku, kuma lalle ni kadai kamata ku ji tsoro na. Allah yana kiran mu'minai su cika alƙawari. Wa awfu bil ahdi inna al-ahda kana mas'ula. Siffa ce ta muttaqun, cika alkawari siffa ce ta muttaqun. Ya ga aya ta 177 karkashin laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wan-nabiyyina wa ata al-mala 'ala hubbihi. Kaga nan ma ala hubbihi, suna bada dukiya akan suna son ne, suna son dukiyar. Anan kuma wa yuqibuna at-ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci akan suna son abinci. To kaga daga lokacin da zamu yi kyauta ko zamu yi sadaka akan ba ma son abin mu dauka mu bayar, sadakan ina take tana kwandon shara. Yawancin sadakan mu kenan 20, 10, 5. To kaga irin wannan kana son 5 din? A'a, kai nan baka kana so, baka so. To ya zaka baba addinin Allah? Yawancin sadakokin mu aka duba 5, 10, 20. Wani lokaci ma ka samu 5 din ma wata yankakkiya ce ba a karɓanta. To kaga duka kuma abubuwan namu sun yi yawa sosai ce. Amma ka duba na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman ka duba Abu Talha al-Ansari, ya samu makekiyar gona. To wannan gonar ka cokan ɗinta ya ce ya Rasulullah, kawai ga ta nan ka sa ta gurin da Allah ya nuna maka. Ta ga karanta, mashi Allahu akbar, Allahu akbar. Yau mu kabbara kawai muka iya. Allahu akbar. Abu Talha ba akwai imani, ka imani na. Ubar shi ma haka. Da Allah ya saukar da lantana lilbirra hatta tufiku mimma tuhibbun. Kaga ka duba ayoyin gaba dai sai Allah ya dinga kare da su da ne. So mimma tuhibbun, ba za mu taɓa samun darajatul birri ba sai mun ɗauki abin da muke so mun bayar. Gobe Allah Alhaji Husaini magaji, a nan yake sallah a lokacin yana raye. Ga wanda yake zuwa masallacin nan tun da daɗewa, ba wai sabon zuwa ba, tun da daɗewa. Akwai da daɗewa da suke suna nan masallacin, to tun da daɗewa ba ka samu a nan yake sallah.
ka duba irin sadakan da yayi filin makarantar albayan fi sabilillah filin makarantar sunna academy fi sabilillah to masu kudin garin da zasu yi wannan aikin nashi kuwa Allah ya sa hankali a fitar da gaggagaggan masu kudin zai wahala to kage yanzu ya ciyar daga abin da yake so da wannan filin kudi ne miliyoyi ne a gurin inda ba siyar ba su bai siyar ba bai ba da shi fi sabilillah ba yanzu za a raba gado ya kaji miliyan nawa ba a siyar wannan tankace can filin miliyoyi nawa ba a siyar da shi to fili ma kawai dan kankani ana cewa miliyan biyu 50 by 50 miliyan biyu to ban manta wannan kuma da yake irin wannan guri sai ka duba miliyan nawa za ka samu za a samu a gurin ce dai miliyan 100 miliyan 200 miliyan 300 irin wannan kudade to ka ga yanzu kai sadaka da abin da kake so alama ce ta ne ta imani to almuhim addu'a abin da muke nema a yayin shine ne alwafa min sifatil muttaqin a cikin so a cikin ayar ne Allah ya ce sai ce wal mufuna bi ahdihim idha ahadu ka ga siffa ce ta masu tsoron Allah ce sai ce wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hima al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun mana idan babu wafa kenan babu tabawa ke idan babu wafa babu imani wallahi billah sannan kuma al wafa'u min sifati ahli al janna cikawa yana daga cikin siffofin din al janna ga wani hadisi a cikin musnad din Imam Ahmad hadisin Ubadah ibn Samit yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idmanuni sittan min anfusikum adman lakum al janna kula mun ce mun abubuwa shida ga dagare ku ni kuma da Allah mun ce muku shiga al janna sai ce usduqu idha haddastum in za ku yi magana ku dinga gaskiya in za ka yi magana kai gaskiya banda magana biyu magana uku habbi a gane cewa kai malam wani yana da gaskiya kuwa musamman abu ya hada da kudi kudi to ga mu ce magana can yayi magana can yayi magana can to ka gode maganganu ka ga maganganu hudu biyar ko mu da bambanci to usduku wa haddasu in za mu yi magana ne gaskiya wa awfu mahallu shahidi idza wa'adtu in kun yi alkawari ku cika wa awfu idza wa'adtu wa abdu al-amanata idha tumantum sannan kuma idan an ba ku amana ku mayar da ita inda take wa hafizu furujakum sannan ku kiyaye fardojin ku wa ruddu absarakum ku kurinsa ganin ku wa kuffu aydiyakum ku kama hannayen ku kaga siffofin aljanna ne ne alwafa cikawa to don nan kaga siffa ce wanda take mai kima a gurin Allah mai girma da baka فالله تعالى بيتي يوصون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا لأن أمك في ساتي مذوى منا تاردى وتسبى لك تسبوكين الأبرار شيني الإطعام شيروا مصمم معنى جرين جرين جوس يونا لك تسبوكين قالوا بلي جريني قالوا بلي جريكا بعد إلا أمك كاكمون مسلا شيروا tabbas zaka kai da kanka zaka ga ana cewa wannan gidan a dan tura ma wancan a dan tura can a dan to amma har zuwa yanzu fa tunda kaida ne ka ciyar sai Allah ya ciyar da kai to mun dole ciyarwa sai kasance Allah ya tsuke bakin aljuhun yawa aljazaa'u min jinsil amal in ka duba gari da zuwa ta mana katutu musamman abin da ya sabu ciyar da abinci ha ga kaga miskiri ga kaga maraya amma kuma ciyar da shi ina sai dai na yawa abincin a zubar amma kuma dauka a bashi ha kai da kai rantsuwa da Allah ba kaga makocin kai na baka taba cin abincin shi ba na taba wannan maganar da dai wani ne ce tabbas wallahi shi gashi ga makocin shi bai taba cin abincin shi bai ce gaskiya ne kuma na mana da baki da wa dalibai wani dalibin zai zo nan tun da ya zo nan garin wa ya taba tallafa mai da abinci
ce ga abinci da an zuba an bashi ba mu muna da zo ga makarantu da yawa kuma muna a wannan ma kai gidan hijiran nan wannan gidan daliban nan ai student ne a ciki akwai al'amudu da yawa to ka samu su ake taimaka ba abinci to kadu da ne sosai kuma akwai dalibai har kananan yara akwai su tunda da iya dafa ba to ya mutu kai shi kenan ko muna taimaka musu da abinci kuma akwai dalibin da baba su a nan to za mu zo mu karanto falalolin ciyarwa anan Allah ya gaya mana ciyarwa yana daga cikin mabudan aljanna yana cikin sifatul abrar to kai ka fara daga makocinka makocinka maraya to ka ga ko ba dan kwalin miya abin da zuba mai ce wannan ba ma wani a koti da buredi ko buredi mora 30 da safe a bashi ka ce ko baka ciyar ba ka ciyar wayutununa ta'ama ala hubbihi kare ga makaracin da ake mana sati sati duk juma'a muna ji amma sai zama hujjatun alaina waliyad billah to kaga kenan nan karanta sai ai ne sai aiki da shi sai ka samu wani marayan da kake dan tallafa mai ko ka samu wata marayan da kake tallafa mata ko miskini dattijo a wani dattijo ne sai ka samu waliyad billah sai koma bara saboda tsantsan taimako irin na al'umman ba shi da lafiya har sai ya koma yana bara ba da tijanan bara ka yi kirga su ruwan nai saboda tsantsan taimako irin na committee ne saboda ana taimaka musu kaga sai ya dinga bara ko ba taimaka ne rashin taimaka ne yake kai mutum bara in ka tambaye shi ne kai ka bara ci ba mu zai taimaka mai kuma shi ba wani aikin da yake yanzu to kuma yanzu yana ce sai dai yunwa ta kashe shi abincin ma da gada kowa bashi idan to maza ga kuma Allah ya ce miskinan kaga shi ma ka fara kaddamarwa nan a ciyar da miskini miskini kuma shi ne wanda bashi da wadatar da zai wadatar da shi to lalle wannan kalubale ne babba gare ni ni ma sai in duba ina yi ko ba na yi kana yi ko ba ka yi to Allah mai girma daukaka ya wadatar da mu kuma insha Allah muka zama dauke wa sallamali kaman guda 10 to kaje na makaratu ne sai ka bari wa gurin ki wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira to wannan zamu sake tattaba su bi idinillahi ta'ala subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak min al-yaqin wa tahawwilu bihi alayna masa'ib ad-dunya wa matina bi asma'ina wa basarina wa quwwatina ma ahaytana wa ja'alhu al-waritha minna واجعل ثقالنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله